Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba mun kawo muku application wanda zai ba ku dama ku kirkiri cartoon a cikin wayoyinku. Ma'ana ga wanda suke da buƙatar su yi bidiyo na cartoon ko su haɗa ɗan ƙaramin bidiyo na irin comedy din na haka da cartoon, to sai ya nemi wannan application din domin ya kirkiri abin da yake so. Wannan game da kuke gani wannan abubuwan waɗannan background ne. Ni yanzu ina so in yi zaɓi nawa background din kamar gidan da nake so in yi haɗa cartoon nawa, bidiyon nawa na cartoon din. Yanzu alal misali na zaɓi wannan gidan, yanzu kuma zan zo in zaɓi mutanen da za su zo su min aiki waɗanda zan yi editing bidiyo din da su a cikin wannan bidiyon nawa. Alal misali yanzu gashi na ɗauki character guda biyu, wato ma'ana yan cartoon din guda biyu, ina so na haɗa editing da su. Yanzu za ka danna wannan allow din domin ya wuce bayan ka zaɓe su. Bayan ka zaɓe su yanzu gashi nan ya hasko min tare da gidan da nake da bukata da kuma cartoon din da nake da bukata na sa su a cikin gidan. Idan kana da bukata kana za ka yi aiki da earpiece ne, to sai ka danna earpiece. Idan kuma baka da bukata sai ka danna wannan mate din nan na wanda ba za ka sa earpiece ba, ma'ana kenan. Yanzu dai alal misali yanzu gashi nan ga mai bukatar ya haɗa wannan cartoon din, to gashi nan wannan shine ainihin wato ainihin fuskar gurin da za ka zo ka yi editing. Idan kana da bukata za ka danna can wajen wajen recording, inda hau gani an sa record ga can 00. Ni ban fara yin recording a nawa ba, ga mai bukata kenan. Wannan kuma dukkan abin da ku gani controlling ne wanda za ka yi amfani da su domin ka yi nuna yadda cartoon din zai yi tafiya, ko ya tsalle, ko kuma ya waiga wani guri, ko kuma duk dai inda kake da bukata, ko kuma ka yi zooming na kyamara, ko ka kara hasken guraren, to duk za ka iya yi. Wannan duk ba wani abu ne mai wahala ba daga mai bukata. Idan ya dauko application din duk zai ga yace zai yi ya kirkiri wannan application. Ni yanzu gashi nan na yi zooming dinsa, sannan kuma na hau sama domin na so zan yi magana da wancan dan uwan nasa. To yanzu gashi nan na hau, yanzu ina da alal misali ina da bukatar in yi tsalle ko kuma in yi magana a gabansa, to ko kuma na canza dan wasa in sa wancan mai blue riga ya yi magana. To yanzu zan danna wancan gurin da kaga na yi alamar jalbakaccan a guraren, shi zan danna. Bara na danna shi domin kaga yace abubuwan za su tafi yace ya kamata. Alal misali yanzu ka gani ne mai masa magana, amma menene gashi na danna recording din, ka gani. To yanzu nan guraren zan danna wancan mai jan blue rigas, shi zan danna, sannan kuma sai in danna alamun tsalle. Ita za a gane cewa kowane dan wasa zan iya amfani da shi domin na yi wannan bidiyo na cartoon din a ciki. Shi ma yanzu gashi na dawo da wannan mai jan rigas, shi ma na sa shi tsalle. Haka da haka zan sa su kowanne in yi magana da shi, sannan sai in haɗa cartoon dina in fidda shi kuma in ɗora shi a media, sannan mutane kaga suna sha'awarsa. Alal misali yanzu kai da kake da bukatar zaka yi editing irin na wannan cartoon din, ka haɗa bidiyo irin na wannan cartoon din, yana da bukatar idan kana so ka sa ainihin ma'ana waka, zaka iya zuwa can ka ɗauko ta a cikin profile ɗinka. Ko kuma kana da buƙatar ka sa cartoon din yayin kai rawa yace ka ga dama gashi nan, za ka danna can guraren da ya nuna kamar alamun gudu. To gashi nan ni ma yanzu ina ta zaɓa, in zan sa shi ya rankwafa, in na ga dama zan sa shi ya tsuguna, in na ga dama zan sa shi ya zauna. Dukkan yacce nake da buƙata a wannan application din zaka iya sa cartoon din yayi, sannan zaka iya zooming, zaka iya sa kowanne kuma ya motsa yacce kake da buƙatar sa. A wannan application din babu wahala wajen haɗa cartoon din. To amma menene, idan kana da buƙatar zaka fidda cartoon din a ciki, kamar da kuka ga an danna wajen recording din can gashi yana ta tafiya. To idan kana so ka fitar da wannan application din, to direct zaka zo ka danna wancan jan rubutu. Amma fa ni yanzu ba fitar da shi zan buga, nan dai ina ta gogoda muku. Amma alal misali idan kana da buƙatar zaka fitar da shi, wato ma'ana ka gama ainihin recording komai da komai, kayi komai da komai, so gashi nan ni ma yanzu na danna guraren. Yanzu gashi nan na danna ya wuce min, sai in danna gallery. Idan na danna gallery zai wuce. Da na danna gallery zai wuce, ba play din zan ba kuma editing din zan kare ba ciki. Kawai zan danna gallery ne sai in yi saving din sa. Bayan na yi saving din sa, to directly zai nuna mun wani abu kamar haka, gashi nan yana loading. Idan kuka lura daga can kusurwar ta hannun daman ku sama za ku ga coins 25. To wancan da 30 ne, suna ɗaukar duk bidiyo za su ɗauki coins 5. To yanzu gashi nan nayi saving din sa. A again kuma zan zo in ƙara danna ƙasan nan guraren domin ƙara yin saving. Yace kuka na danna ya jabba kanna, nan za ku danna domin saving din sa. Wancan coins din 25 da kuka gani ga can a sama sun ja coins 5. Idan ba ka da su to ba za ka iya fitar da bidiyon ba, ko da ka yi recording din bidiyon ba za ka iya fitar da shi ba. Yanzu gashi nan zan tafi profile dina domin na ga yaya bidiyon yake, domin na nemo shi. Saboda direct ba za ka shiga gallery ba domin kana neman bidiyon, dole sai dai ka tafi profile file manager, ma'ana kenan ka je ka nemo shi
shi da akwai folder shi ta daban shi da za ka gani ya ga an sa MGOC2 haka za ka gani. To yanzu da alal misali bara na shiga cikin profile din nawa domin na tabbatar muku da yace za a yi idan ka gama editing din na bidiyon ka shigo ka dauke shi. Ni yanzu gashi nan na shiga cikin ainihin profile dina, ga sunan folder nan da kuke gani MGOC, ga bidiyon nan yanzu zan yi play din sa a cikin wayata. kamar haka da ku gani gashi nan wannan shine bidiyon da na yi a cikin wannan application. Idan ga mai bukata zai iya shiga wannan application sai ya je ya dauko wannan application din, ba wai wahala gare shi ba, ba kuma wani abu ne mai wahala ba, ba kuma tsada gare shi ba, kawai yana da sauki ne wajen kirkirar ainihin bidiyo, ya fi kowanne application ma yadda kuke da bukata. Dukkan wani application da zaka samu domin kirkira ya fi shi. Alal misali kana so ka dauki wannan application to da zaka to Play Store sai ka danna wancan sunan da na gaya maka ainihin wato MGOC2 za ka danna. Idan ka san rubuta wannan sunan gashi nan zan sa MGOC2 to haka za ka danna wannan sunan nashi. Hakan kuma da ka danna shi ka yi sacin ɗinsa insha Allah za ka ga application ɗin kamar haka zai bayyana a ciki. Yawa ga application din nan kamar da ku gani, wannan shine application din da ka danna shi gashi nan. Ni tunda na riga na yi downloading din sa babu wata matsala da zai nuna mun, kawai zai nuna mun koda na danna guraren zai danna opening. Wancan bulon gurin da kuke gani can za ku danna. Dan Allah kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode, domin haka ne za ku rinka samun bidiyoyin mu akai-akai.